Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu. Barkamu da wannan lokaci. Da fatan masoya za a haɗu a nishaɗantu, a wa'azantu, a ilimantu a wannan shahararriyar tashar mai suna Gida Ɗaya TV. Ga wani shahararren fim mai suna Gida Ɗaya series film a tashar Gida Ɗaya TV. Za mu dinga sako muku sunan ba da jima ba. Sunana Salim, ko kuma ce Dr. Salim a cikin fim ɗin Gida Ɗaya TV. Sunana Dr. Jafar. Likita ne ni wanda ya shahara fannin zubarwa da mata ciki, amma fa a cikin fim ɗin Gida Ɗaya, ba a zahiri ba. Kar ku ɗauka haka nake, a'a a cikin fim ne. Shi ma a acting ne. Ya zama da cewa ni ne nake dan abin nan da sauransu da bangaren zubar da ciki har ma kai kashewa fa, amma a cikin fim ɗin. Kai da Allah. Kana zubarwa. Kuma an ce ko ta zubarwa kafin ka zubar sai ko yi tishi. A'a, ba ma tishi amma dai muna yin allurar zubarwa sai ta kama ne after ake tishi. Kuna tishi kan a zubar. To, ni ba likita ne a san kake Gida Ɗaya, amma fa na Allah da manzansa ne typhoid, malaria, allura da ƙarin ruwa da ƙarin jini sai muka kware a cikin fim ɗin Gida Ɗaya. Mu ba a layin waɗannan mutum, waɗannan yan mutum ba a layin su muke ba, likitoci masu zuba zube da afa-afe da watsa-watsa da tishe-tishe ba a nan muke ba. Yau ba. To shi fim ɗin nan na Gida Ɗaya. Gaba ɗaya asibiti kenan marubucin ya je tare. A'a, har da gidanmu. Au, kai bayan asibiti kana da gida. Da gidanmu ma da baba ta da ganye na mace ta wuce da rai. Haka kuke da yawa, amma ina ganka uwa baka to ga to. Ba komai zan ce ba. Kwarai da gaske. Asibitin ba mutum. A wallahi mutum shi ne abubuwan da za su tafi. A su da man za su tafi. Kai ne mai zubda ciki, mu kuma mu ne masu allura. Baki dai shi yake yin kauya. Ga tishi. A fim ne, a fim amma. A fim. Kai tishi kuma ka zub da ciki. Ka san masu kallo da fassara. Wallahi. A fim ne ba a TV ba, a fim ne. Ai yi da kallo ɗan da kai a fim ba. A fim makomata da kallo amma a cikin fim ɗin Gida Ɗaya. Mata ne lokacin da ta zuba da ciki. Ya to wannan ban sani ba, ban san ko gudanar marubucin da Gudan nawa ta goma sun kai 30. Ko wallahi ban sani ba zai turu. Kwarai da gaske. Zai turu sai an kore ka a asibiti. To yanzu da kai da shi duk kuna da mai gida kenan. Da mai gidan ba a asibiti ko bai san cakwaki yadda ake wanda fasa gurin ne a asibiti. Bai san komai ba dangane da maganar zubar da ciki, amma ko wannan da kuke gani shi ke kai tsaye gobe. Da ina dan bashi na goro. A'a, da muka sai ka sai ke kai tsaye gumi wanda kowa ya gaji ya san babban likita. Babban likita ke kai. Babban likita ne. Ni sai ka shahara kake iya zubar da ciki a asibiti. To wallahi sai ya rubu ba ki mata. To yanzu dai da kai da shi kenan. Wane ne ƙatautan likitan? Shi sama yake da ni. To amma wai saboda rashin kunya kalan tasa wani yake ba a ce. Amma yana dan karɓar wani abu saboda na dan yi abin da. Mai matacciyar zuciya ne kenan. Na gano. Sallu kuna gani ne ba saboda da cin da ake cewa sai ya shawa da cin hanci. Masu kallo ku zuba idanu za ku sha kallo ba ni na faɗa.